dawo lafiya ya kwariya kai zo nan bara in aje botikin hajiya to da Allah na gode Allah sannan hajiya na gode Allah ko mu je daki ko na'am kina ji ko amarya Alhaji ya shi ishara soro fa to da Alhaji saka aiki ni kun saka aiki na tafi na Alhaji ba zama na kake a cikin gidan nan ba ina ce kore ka korar ka zai ba ko Arabi kuma haka ne kin ga bana shin taliya akwai matsala kana ji ko dama haka ne ce a dan wani abu ne nake son in faɗa maka za mu dan je daki sai in faɗa maka to fa amarya to ba matsala ba daki ban taliya ko shi na dafa maka taliya har da kifi zan baka ayya na ji daɗi Arabi na ji ka abu da ɗaya ba na son ka faɗa ma Alhaji akwai abin da nake so za mu yi ka sha lemu sha ki arratu Allah lemu har da wanda bai nuna ba a cikin bunni sha ka shi burodi a cikin bunni sai ka ramu abu kada ki damu na ji daki ban taliya akwai kodan lemon nan wannan malami ne zan baka zai mu je mu dai da na gode Allah na gode Allah ba da matsala ko kin san mu a can garin mu fa kana yin shiru